tutorial din namu. A wancan karan mun yi bayani akan home tab, wannan kenan. To yanzu bana ko kuma in ce yau kai na yi kuskure, yau za mu yi bayani akan insert tab. To da farko dai akan muna da command group na page. Under command group na page akwai cover page, akwai blank page, akwai page breakout ko kuma page break. Bari mu clicking mu ga duka ayyukan da suke yi. Wannan da kuke gani iri-iri ne na cover page da zaka same littafi na bangon littafin ka kenan. Ga su nan sai ka zaɓi wanda mutum yake so. Yanzu da mun yi clicking akan wannan za ku ga ya fito gashi. Wannan shine cover page ɗin mu. Zaka iya komawa nan ɗin ka canza shi. Ga wannan ya fi zama more classical. Sannan sai nan akwai wani a nan ƙasa wannan naga shi ma yana da ɗan kyau. Wannan kun ga wannan shine zai zama mana bango na littafin mu. Sannan sai nan page blank, kana clicking a wannan page blank ɗin zai kai ka sabon page, shine amfanin wannan command ɗin. Sannan wannan shi kuma page break, zai ma breaking page ne ya raba ma shi ma kusan kamar ƙara page yake yi. To daga nan sai mafi mahimmanci akwai table ko kuma in ce shi ma yana daya daga cikin mahimmanci. Akwai saura wanda suke da mahimmanci su kansu. To akwai wannan table, bari za mu ga yanda yanzu amfanin table yake. Bari mu yi clicking akai. Kana clicking zai baka chance da zaka zaɓi adadin cell nawa kake so a table ɗinka ya zama yana da shi. Bari mu matso da shi sama babba, mai adin table ɗin a nan sama yanda za ku riƙa gani sosai. Kana clicking akai zai baka waɗannan dama, sai ka zo kai adding. Bari mu ce ya zama 4x2 ko kuma 4x4 mai adding ɗin shi. Kana adding yanzu kun ga table ɗin mu ya zo da faɗi. To in kana so ka rage shi zaka zo akwai ɗan box a nan sai kai highlighting ɗin shi sai ka rage faɗin table ɗinka. Kun ga yanzu ya ragu table ɗin namu. Sannan sai ka zo a ciki ka fara typing text ɗinka. Name, I'm sorry, I make a mistake. Ce name, sai ka danna tab shine zai kai ka next cell. Sai ka sa maybe class, next subject, and then next mu ce date. Kana ƙara danna tab zai kai ka, ko kuma kai amfani da arrow key wanda gefe da gefe shi ma zai baka dama kai navigating through table ɗinka. Sannan maybe in kana so cell ɗinka da kake da shi ya yi girma, zaka iya ɗan adjusting ɗin shi, amma sai ka kawo cursor ɗinka daidai kan shi da ya nuna ma arrow gefe da gefe zaka iya moving ɗin shi freely. Gashi nan nayi moving name na matse shi, amma in kana so ka mai da shi ko ka danna Ctrl Z ko kuma ka ƙara kama shi ga wannan. Haka shi ma row ɗin zaka iya faɗaɗa row ɗinka amma sai ka yi highlighting. Wannan shi kuma plus sign ko kuma in ce cross sign da kuke gani a saman table, shi zai baka dama kai navigating table ɗinka through page ɗinka. Wannan kenan ga table. In kana so gashi nan zaka zaɓi adadin da zaka zaɓa har zai baka 10x8 shine adadin da zai iya baka. To amma in wannan ya ma kaɗan sai ka zo ka sa insert table. Kana danna insert table zai fito ma da dialog box wanda zaka zaɓa daga ciki. Akwai inda zaka ƙara cells ɗinka ko kuma in ce column, kai adding ɗin shi har adadin da kake so. Sannan row ɗin, sannan kuma kana son shi fixed column ne ko kuma auto pitch to content, maybe irin wannan wanda ka ɗauko text, convert text to table kenan. Nan zaka iya canza shi ma column ɗinka ya zama 0.8 ko kuma auto ko kuma adadin dai da kake buƙata ga table kenan. Sannan sai Ctrl Z, in ka koma table ɗin mu, bari mu goge wannan. Kun ga akwai draw a table wanda za ka yi drawing da kanka. Yawwa, gashi na zana columns ɗina. Wannan wani chance ne shi ma da zaka iya wannan. Kuma a lokacin da kake wannan designing ɗin zai baka dama, zai buɗe maka wani menu tab a nan sama design.
in ka sa design din nan shine zaka iya canza shi kanshi style na table ɗinka. Bari mu ga yadda za mu iya canza style ɗinmu, ko kuma in ce mu bar shi sai zuwa lecture na gaba saboda yanzu daga basic muka fara. Sannan next akwai picture. Picture shi kuma zai baka dama ka ɗauko hoto daga cikin document ɗinka. Kamar misali yanzu ga hoto da nake da shi, sai kai navigating ɗin shi yadda kake so, ko ka ƙara mai girma, faɗi. Akwai box daga gefe, sai ka zo ka yi highlighting da cursor ɗinka ya koma wannan size na, kun gani? Sannan sai ka navigating ko kuma ka faɗaɗa shi kan shi wannan picture naka. Bari mu goge hoton nan tunda kun ga yadda aka sa shi. Yanzu sai mu koma, akwai clip art. Shi kuma clip art shi zane ne wanda yake cikin ita kanta wannan software. Customize zane ne wanda in kai clicking akan nan, daga nan gefe zai baka wani content shi ma wanda zaka iya zuwa ka sa sabon abu da kake so ka sa. Maybe yanzu misali kai searching dog, kana searching dog zai kama related picture da ake da shi na dog a ciki. Me yasa ya fito da dog? Saboda a hoton ga dog nan, kawai sai kai clicking. Kana clicking kun ga ya kawo mana wannan hoto, ga dog ga cat. Shi ma maybe in kai searching cat zai baka wannan. Sannan next in kana so wani, bari mu try wani abu. Mu ce man. Kun ga ya bamu pictures of man, different kind of picture. Kawai clicking za kai, kana clicking zai kama shi cikin document ɗinka. Wannan kenan a clipboard. Bari mu koma can. Sannan sai shape. A shape shi kuma abu ne gaskiya wanda yake da faɗi sosai. Ina ga mu bar bidiyon yanzu iya haka, wanda shi kuma a shape za mu yi bayani sosai akan shi, mu faɗaɗa da yanda commands ɗin da za ka yi amfani da shi saboda mu ba shi isasshen ko kuma lokaci wanda za mu navigating through, mu zama expert akan amfani da shi wannan software ɗin. Ina ga mu bar shi haka sai mun haɗu a next video.